In Ethiopia, mutane ne masu matukar son cin nama, kuma da yawan su na son cin shi danye kai tsaye daga mahauta. A ranakun ƙarshen mako, gidajen cin abinci na cika makil da jama'a, suna cin danyen naman da aka fi sani da tere sega a ƙasar, inda suke hada shi da yaji da kuma lemo mai sanyi. Amma sai dai ba abinci ne ba kadai, domin wata dama ce kuma da abokai da iyalai suke haduwa, kamar yadda Dawit Fikir da kuma abokansa suka hadu a nan domin cin abincin rana. Leno, come here, John. I'm gonna hand out this food. Zan baka wannan abincin saboda al'adarmu ce mu ciyar da junanmu a lokacin da muke cin abinci, saboda wannan ita ce hanyar nuna kauna. It's hot. How about the taste? It's actually sweeter than yeah, that. I love raw meat because ina son danyen nama tun lokacin da na soma cin sa a lokacin da ina yaro karami. Mahaifina yakan ba mu danyen nama tun muna kanana, saboda haka wannan al'adar mu ce. Amma ƙwararru a harkar lafiya sun hakikance cewa danyen nama ka iya zama mai hadari, kuma zai iya yin illa ga lafiyar waɗanda suke cin sa sosai. Infectious processes like having ba ma ba da shawarar cin danyen nama musamman idan ka kalli illolin da ake samu na kai tsaye, kamar cututtukan da ake samu irin su tsutsar ciki da kuma wasu cututtukan kwayoyin bacteria. A yan makonnin da ke tafa dai gabanin bikin Easter, Kiristocin Orthodox na Ethiopia wato Habasha za su dauki lokaci mai tsawo suna azumi, kuma da zarar sun kammala azumin babu shakka za su yi watsi da irin wannan gargadi domin su koma al'adar tasu ta cin danyen nama.